Kannywood Hausa 24 tashar al'umma. HABEEB DIRECTOR. So, kin fi su kyan ado mata, kin ba su duk rata, waka gidanta ne shata, zan yi wa 'yar gata. Idan babu ke babu rayuwata, ai sai da ke ruhi za ya huta. Na baki sokin amsa, zuciya ta samu rahusa, baranai rawar Ingausa. Ke ni ce, ta makar kuma ni ke ce, amana ce, karki bar ni na lalace. Yar asali danginsu mai martaba, mai kyan hali ƙaunar ki ta sani na jazzaba. Kan san ki bani da haufi, ya ado ki sanya mayafi, cikin sanyi ko zafi ƙaunar ki ce ke daɗa zurfi. Na shigar da sanki zuciya kuma ta karba, mai yunkurin raba mani da ke zan masa kwaba. Na yarda za na zauna da ke, na gane rayuwar ga sai da ke, sautin da na aminta sai da ke, zo za na kai ki gonar rake 'yan mata. HABEEB DIRECTOR. Kannywood Hausa 24 tashar al'umma.